Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A gajeren labarinmu na yau, zan kantamo muku labari ne akan wani alhaji da ya anta ya ƙauyen su domin ya kai ziyara. Mutanensa na ƙauye suka ji daɗi kuma suka nuna farin cikinsu sosai. Gaskiya Alhaji Rangelo mun yi matuƙar jin daɗin wannan ziyara taka. Wannan ziyara taka ta nuna cewa baka manta da jama'ar ka ba. Allah ya saka da alkhairi. Ni dai daɗin da ban ba shine kawai da baka an tayo min da kai ma ka gane ba ai. Ban an tayo ma da ni ma na gane ba. Kamar ya kenan. Baka an tayo min da ba. Ban an tayo ma da talatala ba. Mutanen kauye a kuke da talatalo. Alhaji Rangelo yaushe na ce ma talatalo. Ni ba talatalo na ce ba. To ai ni ji ne kai kuka talatalo ko ba haka bane? Haka. Kawai abin da za kawo kuɗinka. Me za ka ma kunni a ba zan iya ba. Ba zan iya da wannan warin abin da din naka ba. Ina. Wala an ce ko ba ku mi za ka gani. Mun ji daɗin wannan ziyara ta wato wa ko ni. Kana gode a ba a sauka lafiya. Alhaji Rangelo ya hau hanya cikin farin cikin ya gamu da mutanen ƙauye lafiya ya rabu da su lafiya. Take da yamma ya bar ƙauyen sai ya zama da dare ya masa a hanya. Yana cikin tuƙi ne cikin dare sai ya hango wani mutum daga nesa yana tsaye a gefen titi. Mutumin ya masa ishara akan don Allah ya tsaya. Shi kuwa ya tsaya. Mutumin ya ƙara so ta taka ya ce masa. Alhaji dan Allah taimaka min za ka yi ka ajiye ni a cikin gari na rasa abin hawa ne. Allah sarki to shi kenan ba komai. Shigo ba komai. Ai mun kusa isa. Na gode. Shi kenan mutum ya shiga mota Alhaji Rangelo ya taka suka tafi. Suna cikin tafiya Alhaji Rangelo idan sa kawai sai dan kai ta wajen kafafun mutumin nan. Ai kuwa sai ya ga sinkin kofato a kafar mutumin nan. Gabansa ya fadi amma baya so mutumin ya sani. Nan take a sace sai ya kashe motar. Ya maza ya taka birki sai kuwa ya ce. Kai. Wallahi motar nan ta mutu. Kuma da wanga shi na da matsalar batirin ya yi sanyi wallahi. Ko za ka dan fita ka turo min motar in ya so sai daga sai ka ko za ta tashi ko? Ba komi ai ka san sharri karfe kenan. Barin fitan gani. Shi kenan mutumin ya fita daga mota ya je baya akan zai tura. Ya daga hannu zai dafa cikin mota kenan. Ai kuwa sai Alhaji Rangelo ya yi wabiyo ta yadda mota ya su kurkula mata giya daya. Ya taka ta iya taka wanda ya ce ya wuce yana zulumi yana yi wa kansa barka. Ai Alhaji Rangelo akwai wayo. Kai gaskiya ne wannan burge kai na wallahi. Ai na da wayo haka kai. Kaga irin wannan abin da ya sa wasu wallahi ba sa son taimakawa. Yanzu kaga kawai na zo na ga mutum ya neman taimaka masa. Ashe dan tana jiri ne. Kai. Tabijam. Hayya. Gaskiya duniya nan ba gaskiya. Duniya nan ba imani ko duniya nan ba gaskiya. Dole ba mutum ya koma rayin mutunci. Ha! Kana wani taimakon mutane? Ashe ma ba ma mutane ba ne. Wasu azaliman ne na wani wajen daban. Gaskiya na hadu. Dole taba wa kaina. Ban ji lukadu. Tabijam. Hayya. Ai raina da wayo. Haka ne Alhaji Rangelo ya yi ta koda kansa yana yi wa kansa san barka a dalilin wannan kubuta da ya yi. Ya shafe akalla kilomita 50 zuwa 60 yana wuta akan titi. Ba kawai sai ya ga wannan mutumin ya leko ta taka ba, ya dube shi ya ce masa. Alhaji, wai har yanzu motar bata tashin ba ne. Ta tashi, ba ta tashi ba. Ta tashi, ba ta tashi ba. Alhaji Rangelo, wani yare kuma ka koma? Ina baga wannan yaren zararru ya koma. To Allah ya kawo sauki. Daga kuka an koma dariya daga nan kuma an koma yare. Allah shi kyauta. Gajeren labari kenan wanda muka samu gudunmuwarsa daga Alamin Makama Amjes. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.